Noble Fame Empire, Dr. Yusuf King. Soyayya jigona a sori dai dace da amana na dace. Allah ya kaddara na yau dace masoyiya, kyakkyawar ya ce sannan ta iya kwalliya, wace ko an bincika ba a samu kamar ta a duniya, wace duk daɗi wuya muna a tare a ɗaya, wace gun 'ya'ya garan ita ce za ta yi musu tarbiya, wace ko a talauci ba za ta yi mini shariya ba. Na zo ne domin in farta miki soyayya ta a zuciyata, gashi da fata, jini da hanta, saki ya mamaye mare na so ya shige ta. Na yau dace a ƙauna so kuma na wadata, na yau dace a ƙauna so kuma na wadata. Ke ce annurin zuciya mai yayan kunce, na yau alƙawari san ki ba ne masa sakaci, har za mu rayuwa maƙiyan mu samu safaryici. Soyayya ta da ke a idan su za mu kai gaci, ki zamto amarya ni ko ango ko ba su so ba. Na zo ne domin in farta miki soyayya ta a zuciyata, gashi da fata, jini da hanta, saki ya mamaye mure na so ya shige ta. Na yau dace a ƙauna so kuma na wadata, ke ce da salina shigin soguna, zan zame miki rana ki zamo wata ni a guna, wanda nake ki zamo uwar 'ya'yana. Laraba kai mu ran da za ki zo cikin gidana, matsayin matata wanda zan miki gata, zan miki gata. Noble Fame Empire, Dr. Yusuf King.